ta'ala barakatuhu. Ni dai suna na Zulaihat, amma akwai na wadda aka fi sani da Zule mai Allah. Kuma ni na fito da rol ɗin Baraka ne a cikin wannan shirin da muke gabatarwa na gaisha matar soja. Wannan sojan mai hada, wannan mutumin mai bakin hada, wanda ke hana 'ya'ya ne zuwa secondary, waɗanda ke hana 'ya'ya ne zuwa school. Wato makarantar boko. Makaranta ekol, kamar yadda nan ake cewa ekol abin nan yami, kamar yadda ake cewa dai a jamhuriyar Nijar, ko ne ƙasa a cikin jamhuriyar Nijar ekol, ko ekol ne kuke cewa. To a matsayin ki na uwa ga Khadija wato Baraka, menene yasa ke kike ganin muhimmancin yin karatunta, kuma me kike hari game da ita a cikin wannan labarin na fim? A ni gaskiya abin da nake hari da 'yata Khadija, tana son ta hito babbar daftar, kuma wadda take diba kaman abin ga mata haka, likitan mata mai karɓar abin ga haihuwa. A ganin ki me muhimmancin yin hakan ga mata? Abin da yake muhimmanci saboda ba mu son ko da wani lokaci a ce inda duk za a karɓa haihuwa maza ne suke, sai sun gama leƙe surukan mata, a ce bai kamata ba dai islamically ma totally bai kamata maza suna karɓa haihuwa ba, sai dai in dai babu yanda za a yi wannan shari'a ta halatta saboda uzuri. Amma dai in so samu ne gaskiya a ba 'ya'ya mata ilimi, don saboda ilimin mata yana da matuƙar muhimmanci, yana da muhimmanci sosai, saboda ita mace in ta yi ilimi kamar ilimantar da al'umma ne gabaki daya. Saboda in mace tana da ilimi, in mata tana da ilimi, ka ma huta, sai ta gaban ga ilmantar da 'ya'yanka, yaran ka komai ga ka gan shiga shi na a tsari, a tsanakance tsatsatsab, ba kamar in ka ɗauko jahila ba. Ashe mutane na ganin cewa kamar cikin harkar fim da sauransu duk shirme kuke, ashe akwai sakonni da kuke isarwa, kenan ta ya za ku misalta mana wasu daga cikin sakonnin da kuke isarwa a cikin wannan labarin? Yo ai duk mu abin da muke kaga mun yi cikin film, kamar yadda kuke cewa nan. Yo abin da muke nuna sako ne muke isarwa, kuma insha Allah wannan sakon yana kai. Yanzu kamar yadda kaga muna yi akan musamman da ni da wancan mahaɗacin mijin na bai zuwa ya bada kuɗin cewa ne, amma komai zuwa a bashi abinci cikin gida ya ci. Sai ka ga namiji ga kuɗi gare shi amma bai ɗauko ya ba mata shi ta yi cewa ne, sai ya ɗauko 'yan kuɗi ba su taka kara suka karya ba. Dama shi abin da ake so namiji ya tsare gida, ya tsare iyalai ne. Kaga rashin ma sakamakon bai tsare gida da iyalai ne, shi ya samu ɗaya ne yake zuwa wurin 'yan iska, wurin shaye-shaye da wurin abin ga 'yan taɓe-taɓe. Ban sani ba ni da cikin film ɗin da ake ɗauka har da waya ɗauko ya kawo, kila ma sato ta yi ba a sani ba. Duk wannan sakacin uwaye ne, kuma ɗan sai ya ma fita yi kwana da kwanaki bai dawo gida ba. Baban shi babu ruwan shi, saboda in ya samu abin duniya sai ya ɗauko ya kama baban shi. Amma ni kun ga wasu ban karɓa, sai da in mishi faɗa. Menene kiran ki ga al'ummar kasar Nijar game da bibiyar harkokin fina-finai da ake gudanarwa a kasar Nijar? Gaskiya kamata inda duk manya suke cikin Nijar ya kamata su yi kokari su sa hannunsu su tallafa, don komi da kuka gani sai da tallafi. Ko can Najeriya da aka gani an fi sun ci gaba, duk wani abu da aka gani ana yi wallahi da taimakon manyan su, da sarakuna ne, gwamnoni ne, ministoci ne da sauransu, da shugaban kasa ma yana taimakawa ga harkar fim, saboda duk wani abu ma wani sako wallahi ba ida shi ya isa ga mutane kamar yadda ake so, wallahi sai ka gane shi cikin. Saboda ka gane ni nan kaina, ni kaina wallahi lokacin in ba kamin girma ya zo mina, hankali ya zo mini irin abun ga da maza suke mu mata na wulakanci, irin mace dai ka san arme dai wajibi ne, shari'a ta yadda, ko da almajusu a nasara a islami an yadda da mace ta yi mijinta da'a da biyayya na aure. To wallahi ban san matsala da munin yima namiji rashin tarbiyya ba, sai a cikin fin din guda da na gani da su ta zo tana wannan Kabiru na Kongo fitsara da rashin mutunci. Wannan lokacin ne inda take wani abu tana yarhi da hannuwa tana faɗin kai zani ya ta ce ni na haifi abita zan kwabata ta sha, ta wuce tana nufi ta bugi abu ta shige cikin gida. Tun wannan lokacin na gane munin mace ta zauna tana namiji fitsara. Wallahi kaga wannan sakon da ake so kuma ya isa.